Malam Uwais. Wannan wani wuri ya kawo mu? Wannan keɓantaccen wuri ne wanda Hisham da mutanensa za su yi. Aziza, abin kunya ne a ce wasu mutane masu rauni a kanmu ce suke da nasara a kanmu. Ni an ce mai idan na zo wannan tsibirin ƙarfin tasirin tsafi na zai ƙaru, amma har yanzu ban ga komai ba. Ki haƙuri jira lokaci. Kun gafa lokaci da ƙure mana, ya kamata mu tafi neman mafita domin mu kare kanmu. Me zai hana ka kai mu mabambantan wurare kinda ba za mu itar wasu gaba ɗaya ba. Bana tunanin za mu yi nasara saboda mun rasa wasu mutane daga cikin. Lalle ku sani ƙarfin tsafi ko horo ba zai iya baku nasara a kansu. Lallai ya zama wajibi ku ƙaddamar musu a fadar su. To ku shirya, yanzu na zan tura kowa da cikin. Ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mun gode.